Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya akan cewa bincike da muke gudanarwa wato na fashin wayoyin mutane da ake a garin nan ya kai mu har ƙasar waje. To, alhamdulillahi OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, Allah ya taimake mu mun samu nasarar kama waɗannan wato ɓata gari da kuke gani, wanda sun kama daga waɗanda suke kwatan wayan da makami, sannan kuma da wanda suke karɓar wayar su siye ta sun san ta sata ce, sannan wato su ɗauke ta su fitar da ita ƙasar waje su je wato su sayar da ita. Ga sim card da muka samu a wurinsu guda 409 da waɗannan wayoyi gaba ɗaya guda 20, wanda bayan kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shaibu Dikko MSI ya karɓi aiki a jihar Kano, ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf, wanda wani bangare na binciken ma da kansa ya karba. Allah ya ba mu nasara, ga su ɗaya bayan ɗaya za ku je daga bakin su. Mazo kusa. Me sunanka? Abba Sabiu. Shekarunka nawa? 18. A wace unguwa kake? Alhaji Nasiri. Wannan wukar da take hannunka ta waye? Ta wace. Ba mu labarin abubuwan da kuke yi. Sata waya muke, kwacen waya muke. A ina da ina? Wajen taro haka, filin suku haka, stadium haka, dole wajen tarurruka haka. Ya kuke da wayar in kun kwata? Siyarwa muke. Na? Siyarwa muke. Wa ake siyarwa? Mashina. Nuna mana shi. Ya sunansa? Ibrahim. To, kai ma matso kusa. Me sunanka? Yasir Abubakar. Na? Yasir Abubakar. Shekarunka nawa? Shekara ta 17. A wace unguwa kake? Ya kasu. To ba mu labarin abubuwan da kake yi. Sata waya nake a wajen taro. Stadium. A ina da ina? Stadium ko filin sukuwa. Da me kake satar wayar? Da wuka. To kai ma matso. Me sunanka? Lalle ɗaya. Da ƙarfi? Lalle ɗaya. Shekarunka nawa? 17. A wace unguwa kake? Kofar Nasir. Ba mu labarin me kai? Sata waya ne aka. A ina da ina? Stadium da filin sukuwa. Da me kuke satar wayar? Da wuka. To alhamdulillahi, biyo bayan fada da binciken wanda muka samu da waɗannan kayayyaki a gabansa, wanda shi zai mana kwakwaran jawabi, wanda Allah ya sa mun fita har ƙasar Nijar kuma mun dawo mun yi nasara, ga mu tare da shi zai ba ku labari. Me sunanka? Ibrahim Ahmad. Na'am? Ibrahim Ahmad. Shekarunka nawa? 26. A ina kake da zama? Kofar mata. To waɗannan sim card ɗin ga su na kamfani daban-daban guda 409 gaba ɗaya, ba mu labarinsu. Na wayoyin da nake siya ne nake ajiyewa, saboda ba na so a dinga yin yawu ne, shine nake ajiyewa nake tara a ɗaki. Wane irin wayoyi ne? Ƙananu ne da manya. Na'am? Ƙananu ne masu madannai da kuma android. To ba mu labari, ya kake samun su kake siya? Idan na siya akwai abokanai na waɗanda nake siya, wasu suna kasuwa wasu kuma suna zuwa Nijar. Wayoyin wayanne iri ne wanda kake siya din? Akwai keypad akwai android. Wayanne iri ne? A ina aka samo su? Na sata ne. Na'am? Na sata ne. Dama ka san na satan ne? Na sani. To in an siya ya ake da su, tun daga sim card din ka ce duk wayannan sim card din wayoyin da aka sata ne. Ya ake da wayoyin? Wayoyin siyarwa nake, layukan ne nake ajiyewa a ɗaki. Ina ake kaiwa wayoyin? Wasu ana siyarwa a kasuwa, wasu kuma ana fita da su Nijar. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji muku bayani, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda wato CP Sama'ila Shaibu Dikko MSI ya ba da umarnin a ci gaba da gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari, kuma sannan waɗannan wayoyi da aka samu, wanda yawancinsu ma ba fa wai iya kwata suka yi da makamin ba, yawanci wasu ma sabi ne dadal, kuna ganinsu a kwalinsu, wanda sai mutane sun siyo, kana siyowa suna kallon ka kana fitowa daga kasuwa, za su bi bayan ka da wuka wato su kwace ta, sannan su kawo wayannan ɓata gari su siya su fitar da ita wata ƙasar. To yanzu haka dai da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Saboda haka al'umma muna amfani da wannan dama mu yi muku godiya, kun taimaka mana sosai da jawabai wanda ya kai mu ga wannan ɗimbin nasara da muka samu na wannan ta'addanci da aka daɗe ana yi. Ubangiji Allah kuma ya kare mu daga sharrin su. Sannan muna neman addu'ar ku a ci gaba da yi mana addu'a akan wannan aiki da muke. Ubangiji Allah ya sa duk irin waɗannan ɓata gari da suke yawo a wannan jiha suna wannan ta'addanci, Allah ya tona musu asiri, in kuma masu shiryuwa ne Ubangiji Allah shirye su.